tabbata ga Allah Ubangiji wanda yake mamallakin sarki wanda yake bayyana komai ga halitta. Ubangijin da yake ya halicci ɗan adam kuma ya san abin da ɗan adam yake aikatawa, ya san abin da ɗan adam zai aikata, ya san makomar ɗan adam. Ubangijin da ya sanya tattaruwa da haɗuwa ta zamanto rahama a cikin al'umma, rarrabuwar kan al'umma ta zamanto azaba a cikin wannan al'ummar. Ubangiji godiya ta tabbata gare shi wanda ya sanya gyara da kwaskwarima dalili ne na albarka, dalili ne na alkhairi, wanda ya sanya barna a cikin gyara ya zamanto sababi na halaka da tarwatsewar zaman lafiya da ginshikin alkhairi a cikin al'umma. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya in ba Allah ba, kamar yadda muka shaida sayyidina Rasulullahi bawan Allah ne, manzo ne na Allah, tsira da aminci ya tabbata ga manzan Allah wanda ya zamo to mabudin halittar Allah, marfi na cikewa arzikin Allah, wanda ya gabaci annabawa, tsira da aminci su tabbata ga manzan Allah, wanda yake mai taimakon gaskiya da gaskiya. Allah kai daɗin aminci gare shi adadin matsayinsa da nauyinsa a wajenka. Bayan haka yin wa masu albarka, wannan mumbari namu a yau yadda ya saba ina mana wasiya da jin tsoron Allah, wanda wasiya da jin tsoron Allah shine babban guzuri da bawa zai rike shi, wanda duk bai riki tsoron Allah a matsayin guzuri ba to bai riki komai a matsayin guzuri ba. Yan uwa masu albarka, wanda duk ya riki tsoron Allah to ya samu kariyar Allah, wanda ya kasa jin tsoron Allah to ya haɗu da fushi da azabar Allah. Ko da yana ganin yana cimma nasara a abubuwansa to shigege da Allah yake masa dan Allah ya kama shi kamun da ba zai iya kwacewa ba. Shi yasa mutum ya kiyaye Allah lokacin yana sabawa Allah, amma yaga Allah yana ta bashi damammaki, to ya kiyayi sanda Allah zai kama shi. Yan uwa masu albarka, yau wannan mumbari namu zai mana magana ne akan abubuwa guda biyu: gyare-gyare da ake sa rai za a yi a cikin kundin tafikar da wannan ƙasar, gudanar da mulkin ƙasa, da kuma saƙon al'umman musulmi na cewar a kula da haɗin kan wannan ƙasar da zaman lafiyarta a duk abin da za a yi a cikin gyaran da za a yi. To saƙon musulmi a kula da haɗin kan al'ummar ƙasan, sannan a kula da abin da zai kawo rabuwar kai a cikin wannan al'umma, a cikin wannan ƙasar. Wannan shine saƙonmu a wannan juma'a. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ƙasa tamu Najeriya, abubuwa motsawar guguwar siyasa ta fara motsawa a cikinta. Maganganu suna motsawa waɗanda wasu ƙila su zamanto gaskiya, wataƙila su zamanto ba hakan ba, amma kowa ya ga alamun ƙurar siyasa ta fara motsawa. To kuma gyare-gyare da ake sa rai za a yi a kundin mulki na jihar, na ƙasar gaba ɗaya, ba ɗan ƙasar nan da bai sani ba. In ma ka ce baka san hakan ba, to sai ya zamana kamar wani kifi ne a cikin rijiya. Amma duk abin da ake yi a buɗe ake yi, kuma ana yin sa ne don 'yan ƙasa. To gaskiya canje-canje ko gyare-gyare a yadda za a tafikar da al'umma muna maraba da shi, kuma abu ne wanda yake mai kyau, kuma muna goyon bayansa matuƙar zai haifar da alkhairi da zaman lafiya. Zaman lafiya shine babban nasara a doron mulki. Kwanciyar hankali da ci gaban al'umma ita ce babbar nasarar da mai mulki ya samu. To ‘yan uwa, a duk abin da za a yi, mu musulmai muna kallon menene abin da zai taɓa mana addini. Ba mu da saura a cikin rayuwa inda za a taɓa addinin Allah. Rayuwarmu ba ta da amfani inda addinin Allah zai taɓu a lokacin da muke raye. Babban nasarar mu a gun Allah, da alfarman mu a gun Allah, da ɗaukakan mu a gun Allah shine tabbatuwar addini. Walal haya, babu amfani a cikin rayuwa in dai za a taɓa addinin musulunci. Wala kanatid duniya
in dai za a taɓa addinin musulunci to ba mu da amfani a cikin rayuwarmu. ‘Yan uwa, Allah tabaraka ta'ala ya la'anci fitina, kuma ya la'anci mai tada fitina. Allah ya faɗa wal fitnatu akbaru min al-qatl. Ya faɗa mana cewa fitina ta fi girma a gurin Allah da a zo a kashe mutum haka kawai. Ka tada fitina ya fi sauƙi a gun Allah da a ce ka kashe mutum. Saboda fitinar ba a san iya inda za ta tsaya ba. Haka ne, ita fitina a rayuwa ta fi kisan kai muni, ta fi kisan kai haɗari. Don fitina tana iya tada gari, fitina tana iya tatar da al'umma. Wallahi, wajibi mu tsaya mu kiyaye waɗannan abubuwan guda hudu. Abu na farko, a wannan gyaran da ake sa rai ana yi ko za a yi, to dole a kiyaye adalci da jin kai a cikin abin da za a yi. A kiyaye, lalle a kula da adalci, a yi adalci a cikin abin da za a yi na gyare-gyare. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i zil qurba. Allah ya umarce mu lallai mu kwadaitar a kula ai adalci a duk abin da za a yi. I'dilu wa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci a cikin duk abin da za ku yi. Duk wani gyara na siyasa da za a yi, duk wani gyara na kundin tsarin mulkin ƙasa da za a yi, dole sai an kafa shi akan adalci. Sai an kiyaye haƙoƙin 'yan ƙasa, sai an kiyaye mutuntakar ɗan adam, sai an kiyaye abin da zai jawo saɓani da rarrabuwar kai, sai an kiyaye abin da zai haddasa fitina a cikin ƙasa, sai an kiyaye abin da zai haifar da zubar da jini. Wannan dole ne, muna kira ga wannan, duk gyaran da za a yi to ya kula da wannan, ya kula da abin da zai janyo zubar da jini. Abu na biyu, dole a cikin gyararrakin da za a yi a kula da yankin mutane. Mu yankin arewa, a sani addinin musulunci shine gaba a wajenmu. Yankin arewa addinin musulunci shine ja gaba. To a kula mana da addini. Ƙasar Najeriya ƙasa ce da take da faɗin ƙasa, take da mabambantan aƙidoji, take da mabambantan addinai, take da mabambantan mabiya. Amma mu addinin musulunci ya umarce mu da mu kiyaye saɓanin da yake tsakaninmu. Kowane mai haƙƙi a bashi, lallai mu haɗu a cikin inuwa guda ɗaya. Kada mu sanya wannan saɓanin yare da saɓanin addini da saɓanin aƙida ya zamanto wani sababi da zai janyo wata gagarumar fitina da za ta hargitsa wannan ƙasar tamu. Allah ya gaya mana a littafinsa mai tsarki, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Da hikimar Allah, nayi ku ƙabilu daban-daban, nayi ku dangi-dangi, nayi ku kala iri-iri dan manufar ku san juna, ku amfani junanku. Saboda dole a wannan gyaran da za a yi ko ake yi, ya kula da bambancin aƙida, ya kula da bambancin jinsi, ya kula da bambancin yare. Kada a fifita wani ɓangare akan wani ɓangaren. Abu na uku, malamai da masu mulki da masu faɗa aji, dolen ku fito ku faɗi gaskiya, kuma ku zamanto gada da al'umma za ta samu zaman lafiya ta dalilin. Duk malami ya yi kira da hikima, sannan ya yi ƙoƙarin kira ta yadda za a zauna lafiya a cikin wannan ƙasar. Kada malami ko basarake ko mai mulki ya zamanto sababi da zai kunna wutar fitina a cikin wannan al'ummar, ko kunna wutar ƙabilanci a cikin wannan al'ummar. Ya kula da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi soyuwar bayi a gurin Allah waɗanda suke amfanar da al'umma, ba wanda suke cinna wutar fitina a cikin al'umma ba. Abu na hudu, dole a samu teburi da za a tattauna. Kada a yi amfani da ƙarfi a lokacin da ake yin wannan aikin. A yi amfani da hikima ta hanyar tattaunawa. Tattaunawa da juna tana haifar da alkhairi masu yawa. Ba wani canji da za a kawo a cikin al'umma, face sai ya buƙaci tattaunawa da jin ra'ayoyi da haɗa fahimta da tunani
a gurare mabambanta sannan za a cimma abin da ake da bukata tunda dai ba wahayi wani za a yi masa ya ce gashi daga Allah ba. Wayannan su ne abubuwa guda 4 da muke aikawa da saƙo a cikin gyare-gyare ko abubuwan da za a aiwatar. Kaso na biyu na wannan hudubar shine sanar da 'yan ƙasa ƙoƙarin da ake yi na wayannan gyare-gyaren da abin da ake shirin yi a cikinsu in ya tabbata hakan ne. Mai girma shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu muna yi masa addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya riko da hannunsa kuma ya dora shi akan daidai. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa waja'a an sayyidul warar adanani mallahu da'awatun falis sultani. Annabi ya ce wanda yake da wata gagarumar addu'a da in yayi ta Allah zai karɓa to ya ajje kai yayi wa kansa yayi wa shugabansa addu'a. Yayi wa shugabansa addu'a. In shugaba ya gyaru al'umma da yawa za su samu amfani, maimakon amfaninka kai kaɗai, to ka yi wa shugabanka addu'a. Da haka muke musu addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya riko da hannunsa ya ɗora su akan daidai. Daga irin canje-canjen da muke ji, ana da bukata za a yi su a cikin wannan ƙasa. Na farko shine tagayyir su Najeriya. Za a canja wa wannan ƙasar tamu suna daga Najeriya, za ta koma wilayatul muttahida, za ta koma wato ainihin alwilayatul muttahidatin Najeriya, wato USN, a yadda muke samun labari. Ba mu da wata mashiga a wannan. Masana da wanda suka ga abin yayi daidai, wannan damar su ce, ikon su ne, su suka san manufarsu. Na biyu shine ilga'ul amal bi shari'atul jina'iyya. Amma fi wilayatul shimal mal ibqai ala mahakimin shari'ati fi masail al-ahwal shakhsiyya. Za a cire zartar da hukunci a cikin kotunan musulunci ta hanyar kisan kai. Za a bar kotunan musulunci kawai su kula da harkar aure da ciniki da zamantakewa aure da saki. Shikenan, amma duk wanda yayi wani hukunci na abin da ya saba wa addini ba za a ɗauki matakin kisa a kansa ba, kuma shari'ar musulunci ba ta da iko a kai. To a nan mu musulmai muna da magana, ba mu yadda ba, kuma mun cancanci mu faɗi haka, domin addininmu ne kuma mu ne musulmai, kuma muna da right na ƙasa mu ce ga abin da muke so a yi mana shari'a a kansa. So da haka a bari wanda yake musulmi ya taba addinin musulunci ko ya rashin ladabi ga manzon Allah, to dole a bari a kashe shi. Kuma hukuncin shari'ar musulunci ita ce za ta yi wannan hukuncin. Duk wani abu da ya shafi addinin musulunci, to muna faɗa mu a matsayinmu na musulmai a bashi a kotunan musulunci. Kotunan musulunci su aiki da wannan abu. Gyara na uku da ake sa rai wai shine za a rushe duk wata hukuma ta hizba da take kira zuwa ga addinin Allah, da take hani ga mummunan aiki. Saboda duk wayannan hukumomi na hizba, su zakka da hubusi da ma'aikatar shari'a da irin wayannan abubuwan za a rusa su. Za su zamanto babu wannan maganar hizba a cikin tsarin gudanar da mulki. Wannan ma mu a matsayinmu na musulmai muna ganin wannan ba daidai ba ne, haƙƙinmu ne, right ɗinmu ne a bar shugabanninmu musulmai su tsara mana abin da ya dace da abin da ya shafi musulunci. Na hudu, wasu gyare-gyare masu mahimmanci da aka ce za a yi, irin abin da ya shafi 'yan sandan jihohi da prison da za a bari ga hukuma ta federal da harkar wutar lantarki da sauran abubuwa na rayuwa. Wannan la dakhala lana biha, ababba ne da suka shafi rayuwa babu ruwan mu akai. In 'yan ƙasa sun gamsu sun yadda, wannan babu ruwan mu akai. Amma abin da ya shafi musulunci mu shine muke da ruwa da tsaki a kansa. Wannan canje-canje ko gyare-gyare da mai girma shugaban ƙasa yake so zai gabatar da shi, ana kiransa da Project True Federation. Ana kiransa da suna Project True Federation ko Mashru'ul Ittihadil Haqiqi.
wannan shine abin da yake gudana a yanzu a wannan ƙasa, kuma ana sa ran gabatar da shi a majalisar ƙasa a ranar 15 ga wannan wata na Disamba. Manya-manyan ƙungiyoyi na ƙasar Najeriya sun yi maganganu akan wannan tsare-tsaren, amma mu abin da ya fi damun mu abin da ya shafi harkar addinin musulunci. Abin da muke cewa saƙon ga shugabanni waɗanda za a kai musu wannan, na ɗaya, kar ku sake ku bari tsarin siyasa ya canja wannan ƙasar zuwa tsarin rikicin addini. Addinin musulunci yana tabbatuwa da adalci, kuma Allah ya yi alkawarin ɗorar da shi bisa turmiji hancin duk maƙiyin addinin musulunci. To ku zama wakilan Allah, ku zama wakilan musulmi, ku zama wakilan musulunci. Da abin da zai janyo ta da jijiya da saɓani akan addini wanda zai haifar da rikicin addini, to ku ƙaurace masa, kuma kar ku yadda da shi. Na biyu, la tasmahu li ahadin, kada ku sake ku ba da ƙofa ga wani kowaye a wannan ƙasar Najeriya ya ja 'yan ƙasarmu, al'ummar wannan ƙasa cikin haɗari da bala'i. Wallahi, addinin musulunci yana ginuwa da adalci, ba lallai sai an zubar da jini ba. Ƙasa tana tsayawa ne da adalci, ba da zubar da jini ba. Duk musulmi a shirye yake ya rasa ransa idan za a taɓa wani abu na musulunci. Wallahi, muna faɗa muku wannan. To haka musulunci muke yi, kuma shi muke ƙauna, kuma a kansa za mu rayu, a kansa za mu mutu. To haka mun zaɓe ku a matsayin ku na musulmai, da abin da zai janyo taɓa wani sha'ira ta musulunci ba mu yadda da shi ba. Abu na uku, ku yi ƙoƙari ku zamanto kun haɗa kan al'ummar ƙasar nan. Tun da aka karɓi mulkin kai ake zaune tsakanin ƙabilu mabambanta, kuma ana rayuwa a haka. Mun san lokacin da ake zaune da Yarbawa a cikin unguwanninmu, da ƙabilu Inyamurai suna da kemis a cikin unguwanninmu, kuma suna rayuwa lafiya. So da aka ku yi ƙoƙarin zama gada ta yadda Najeriya za ta ɗore cikin zaman lafiya. Amma babu zaman lafiya an taɓa addinin musulunci. Wallahi, Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya gaya mana a littafinsa, wa atasimu bi hablillahi jami'a, ku riƙe igiyar Allah gaba ɗayan ku, wala tafarraqu, kada ku rarraba junanku. Wannan shine sako guda uku wayanda za a kai wa, in ta tabbata za a kai musu, to ga sakon al'ummar musulmi. Ba za mu iya ba, ku ne za ku yi, ku yadda ko kan ku yadda. So da aka ga sakon al'ummar musulmi gare ku. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ɗora shugabanninmu akan daidai. Allah ya haska musu hanyar shari'a da alkhairi a cikin wannan al'ummar tamu. Allah, muna roƙonka ka sanya wannan ƙasa tamu Najeriya, ka tsallakar da ita daga tarkon fitintunu da ake ɗana mata. Allah, ka ba mu mafita a zahiri da baɗini. Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da shugabannin mu lafiya. Allah, ka haska musu alkhairi ba shari a cikin zuciyarsu ba. Allah, ka yi riko da hannunsu yadda za su ci da wannan ƙasar gaba. Allah, kar ka basu su ɗora wannan ƙasa a cikin fitina da tashin hankali. Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya cikin amana da kwanciyar hankali. ‘Yan uwa musulmi, a zauna lafiya, kada a hargitsa ƙasa, kada a yi wani abu, amma dai saƙon a tura shi inda zai je wajen shugabanninmu. In an zo musu da duk wani tsari da ya shafi musulunci, to su suna wakiltanmu ne mu musulmai, to kada su yadda da duk tsarin da ya saba wa addinin musulunci ko zai taɓa martabar addinin musulunci. Amma a shirye muke mu ba da duk wata goyon baya da za a zauna lafiya a cikin wannan ƙasa, ta hanyar da musulmi da wanda ba musulmi ba za su rayu a matsayin ƙasa guda ɗaya. Muna roƙon Allah ya kimsa muku alheri a zuciyarku. Allah ya ba ku ikon ɗora wannan ƙasa akan alkhairi. Allah ka haɗe kan al'umman manzon Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ka yaye mana duk wata fitina da take motsawa.
Allah ka ɗauke duk wani bala'i da yake motsawa a cikin wannan ƙasa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ɗauke mana duk wata fitina. Allah ka yi riko da hannayen waɗannan shugabanni ka ɗora su akan daidai. Ko kuma Allah ka ba mu haƙuri, ka ba mu juriya, ka ba mu mafita a cikin wannan rayuwa. Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Allah ka yi riko da hannunmu. Allah ka shaida mun isar shine iya abin da zamu iya yi. Allah ka shaida mun isar shine iya abin da zamu iya yi. Manzo Allah sallama ya faɗa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wannan aikin shugabanni ne. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Wannan aikin malamai da limamai ne da sauran masu faɗa aji. Sannan na ƙarshe manzo Allah sallama yace fa in lam yastati fa bi qalbihi. Wannan shine aikin mu talakawa waɗanda ba za mu iya komai ba. Me yi addu'a amma a gare su. Allah ya dora su akan daidai. Allah ya ba su ikon yin abin da zai zama alkhairi. Allah ka yayi mana duk bala'o'inmu. Allah ka sa alkhairi a cikin rayuwarmu. Allah ka yi riko da hannayenmu. An yi hutun makaranta na yara. Yau makarantun gwamnati ta rufe. An yi hutun makaranta na yara. Kowane uba ya shirya wa ɗansa daura da zai yi masa na ladabtar da shi da tarbiyyantar da shi tsawon sati 5 da za a zauna a gida. Kar ka bar ɗanka sati 5 ba abin da zai yi. In ɗan kasuwa ne ka tafi da shi kasuwa, ka koya masa yadda kake neman abinci, ya san yadda kake neman abinci. In ba ɗan kasuwa ba ne ma'aikaci ne, tara masa wani tsari da zai yi a gidanka ta hanyar ladabtar da shi, da ilmantar da shi, da tarbiyyantar da shi. Kar a ƙyale yara sati 5 ba abin da za su. Yana daga sharri a rayuwa mutum ya tashi ba abin da zai bai san me zai yi ba. Saboda ka shirya wa 'ya'yanka rayuwa. Sati 5 ɗin nan ku shirya musu rayuwa. Amana Allah ya baku. Sati 5 na 'ya'yanku da za su yi a gida, ku shirya musu rayuwa. Ku shirya musu da'a da tarbiyya da ilmantarwa. Lallai kar ku kyale su haka. Wanda za ku kai su ziyara, ku koya musu ziyarar iyayenku, da 'yan uwanku, da aminanku, da masoyanku, ku koya musu yadda ake ziyara. Su je su gaida 'yan uwanku, da kannanku, da yayyanku, da iyayenku. Ku koya musu yadda ake ilmantarwa, da tarkizi a cikin rayuwa. Dole ka shirya wa ɗanka wannan. Muna roƙon Allah ya riko da hannayenmu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma yassir lana umurana ma rahatan li qulubina wa abdanina was salamata wal afiyata fi dinina wa dunyana wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa tamis ala wujuhi a'da'ina wa amsahum ala makanatihim fala yastati'una al mudhiya wala al maji'a ilayna bi rahmatika ya arhamar rahimin. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.